nation. Wa ya bukatan goshi? Kai. Wa ya bukatan hanci? Kai. Wa ya bukatan ido? Kai. Wa ya bukatan baki? Kai. Wa ya fi kyau? Kai. Wa ya fi pinklis? Kai. Wa ya fi masifa? Ni. Wa ya fi kirki? Kai. Wa ya fi kashe kuɗi? Kai. Wa ya fi fitina? Ni. Wa ya fi son zaman lafiya? Ni. Wa ya fi son rigima? Ni. Wa ya fi faɗa? Ni. Wa ke harara? Kai. Wa ke son kallo? Kai. Wa ke son bacci? Ni. Wa ya fi son yawo? Kai. Wa yake contouring da highlighting? Tsaya, wai me kike contouring da highlighting ne ma? Hanci? So tsaya mun wani irin wannan hanci ke so sai na ko na yi. Haƙora fa? Ido fa? Duka biyun yana da